Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abur beka. Yau kai ne a gidan nan? Wallahi. Babban bako sai da zuwa. Ajiya. Shekara nawa ne kika fara yin saurayi? Ina da buri. In dai abu kaza ne to ko nawa ne zan iya kashewa don nan mai kyau. Lafiya farko. Ka san Bahaushe ce babu maraya sai rago, babu na kasashe Sai aka ce sai kasashe. Mata a dangari in ba ku ba gari in kun yawa gari yayi kyau. Ina masu kallon shirye-shiryen ma'aikatar Kannywood. Kamfanin Eagle of Universe ta zo muku da wani sabon shiri mai suna Matan Kannywood. Wannan magana idan ka matsa ma za ka iya ganin hawaye a gida. Ya ce min ki je ki daina wannan harkar wannan gantalin ki je ki aure. Ya ce wannan aikin karuwanci ne. Ya ce ke baki dace da wannan aikin, baban nan ya bata min rai. Abin da na dauka ka gane sana'a kawai. Sana'a ce da ta fi kamfanin yan NBC ka gane ko. Amma mutane wai na ce wai na zo faɗa. Matan Kannywood wani katafaren shiri ne da ake hira da jarumai mata wanda ba da fina-finai kawai suka dogara. Muka ɗauko za mu shimfiɗa tabarma mai sallah. Sallah ba za mu yi. Ko za ku mana sallah akan tabarma ba ku tashi. Ku tashi. Sallah ba yan fiɗin da zo na mana akan tabarma. Shi harkar fim idan kana da ubangidan Allah ya saka faɗa nan mutumin kirki zaka ji daɗi sosai. Ina 'yan kasuwa, ina kamfanoni domin tallata hajarku ko kuma ɗaukar nauyin shirin. Ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 0912-528-3141 ko kuma 0817-908-7071. Muna sauraron